Ba san me haka yake nufi ba, amma tabbas duk mutanen da a yau kana rayuwa tare da su, akwai dalilinsu na yin rayuwa tare da kai. Wasu mutanen ƙoƙarin su ci gabanka, wasu kuma faɗuwarka. Hakan zai kasance abin mamaki ga wasu mutanen, amma tabbas idan za a ci galaba a kan mutum, dole sai da na tare da shi. Hakan yasa kaɗaici yana da matuƙar amfani a rayuwa. Idan ka saba da kaɗaici, za ka yi tafiya ne ba tare da buƙatar kowane mutum ba. Za ka yi tafiya ba tare da kowa ba. A madadin hakan, ka koya wa kanka kasancewa cikin kaɗaici zai amfane ka wata rana.